Labarin kura da wata budurwa. To a can wani gungurmin ƙauye akwai wata kura da aka taɓa yi a cikin wannan ƙauyen da kuma wata budurwa mai kirki. To a cikin ƙauyen gaba ɗaya sun tsani wannan kuran sakamakon wannan kurar tana magana kuma suna tunanin wannan kurar kamar za ta iya cutar da mutane. Alhalin kuran ita kuma ba ta cutar da mutane, baiwa ne Allah yi mata na magana. To akwai wata budurwa a cikin wannan ƙauyen. Wannan budurwa Jamila sunanta, ta kasance mace ce mai haƙuri mai kuma tausayi. Shikenan wata rana Jamila ta fito gari, shikenan sai ta kalli kowa yana gudu a garin. A kasuwan garin duk ta hargitse, kowa yana gudu. Jamila tana tambaya me ya faru, aka ce mata kura ne akwai kuran da take fitowa, ita dole sai ta yi rayuwa a cikin mutane kuma kuran tana magana. To ita kuma Jamila Allah bai saka mata tsoro ko da kaɗan a cikin zuciyanta ba. Shikenan Jamila sai ta tsaya. Da ta tsaya shikenan wannan kura ta zo sai ta kalli Jamila a tsaye, kowa ya gudu. Sai Jamila take ce mata baiwar Allah, ke kuma menene kina kura za kina shigowa cikin jama'a kuma kina tarwatsa mutane suna cikin kasuwarsa, ai hakan bai dace ba, duk da an ce min ke kina magana. Sai wannan kura ta ji mamakin abin da Jamila ta faɗa man, saboda ta ga kowa yana gudunta amma ita kuma ta tsaya. Sai ta ce yauwa baiwar Allah, duk da cewa ke ɗin kamar kin kasance ta daban ne a cikin mutane, tunda na ga kowa yana guduna amma ke ba kya guduna, to ni zan faɗa miki, kamar yadda kika kasance ta daban a cikin waɗannan mutanen, kika kalle ni duk da cewa kin san ni kura ce kika tsaya, to ni ma haka na kasance ta daban a cikin kuraye, wanda Allah ya min baiwa ina magana kuma ba zan taɓa cutar da ku ba. Na kasance ina cin irin abincin da kuke ci ne, shine dalilin da yasa nake zuwa cikin wannan ƙauye. Idan na samu abinci, idan mutane sun gudu, idan na samu abinci na ci wanda na ci sai na koma cikin jeji na ci gaba da rayuwata. Sai Jamila ta ce oke, na fahimce ki, abin da ya kamata ki na yi, kin ga mutanen wannan ƙauyen sun kasance 'yan kasuwa ne kuma ba su bilibin da ke ba, saboda sun ga kaman kina cutarwa kina magana. Ya kamata a ce yanzu mu ƙulla abota, yanzu daga yau kin zama ƙawata, duk wani abu da kike so mu ci ko ki ci, shikenan kina zuwa gare ni insha Allah, ko kuma ki faɗa min yanda kike dan na zuwa na same ki. Ita wannan kura ta ji daɗin wannan magana sosai daga bakin Jamila, saboda ba taɓa tunanin akwai wani ɗan adam wanda zai bilibin da ita haka ba. Sai ta ce to shikenan ba damuwa, ta gode. Jamila ta garzaya ta karɓa abinci, ta samu abinci ta kawo a kuran nan ta ci. Ta raka kuran nan suka tafi. Mutanen gari suna cike da mamaki, suna kallon Jamila. Suna kallon Jamila a mahaukaciya akan in dai har ta biya a wannan kura za ta cinye ta, saboda su sun san kura ba 'yar amana ba ne. Shikenan Jamila ta je ta kalli gidan kura a yanda kura take da ita da 'ya'yayanta, amma ita ne take magana. Kuran nan take faɗa mata take cewa ke ga halin da nake ciki, saboda ga 'ya'ya kuma dole he na fita na nemo abin da za mu ci, gashi. Sai Jamila ta ce to shikenan insha Allah, in dai wannan ne daga yau ta fara ta ƙare, ni na ɗauki nauyin zan na kawo miki irin abincin da yake so ki na ci, amma ki rike min amana. Sai ta ce to ba damuwa. Jamila ta dawo gari ana cike da mamaki da kallon Jamila, ana cewa Jamila ke ga ki da kanki da menene, amma kuma duk saurayin fa da ya kalli kina ma'amala da wannan kuran ba zai fuskance ki ba, ko ba zai zo ce yana son ki ba. Ta ce ita dama burinta ta yi taimako, don haka yardar Allah take nema. Idan kaga za ka iya santa tsakani da Allah to ka yi, saboda ni taimako ne a raina. Wannan kuran ba ku fahimce ta bane, tana neman taimako sosai. Sai shikenan kura da Jamila ana abota, Jamila ta kai abinci a kura idan ta tarwatsa mutanen gari za su yi magana da Jamila. Gari dai mutane ba sa jin daɗin abin da wannan kurar take yi, har ana shirin kai mata hari. Jamila ne take hana wannan harin, saboda kuma abin da yasa ake jin maganar Jamila a wannan ƙauye, Jamila ta kasance mace ce mai gaskiya da kuma riƙon amana, ko mace ce mai kyau, san kowa kin wanda ya rasa, wanda in dai har ka kalli Jamila sai ka kware mata. To hisa mutane duk abin da ta faɗa a wannan ƙauyen ana bilibin, wanda kaf cikin wannan ƙauyen babu mai kyan Jamila. Shikenan sai wata rana Jamila ta tafi gona aiki. Shikenan da ita da 'yan uwanta suna cikin aiki,
gona ai irin an gama aikin gona da daddare saura irin ɗebo kaya na ƙarshe suna ɗebo amfanin gona. Shikenan ɗebo kaya na ƙarshe sai ga nan wani ƙaton mesa maciji. Wannan macijin ya kasance anaconda ne, ba ƙaramin maciji ba, babban maciji. Shi ma ya fito farauta yana neman zai ci abinci, kuma wannan maciji mai cutarwa ne. Shikenan Jamila suka tsorata, wannan macijin ya ce to alhamdulillah tunda yau gashi na samu kumallo, to alhamdulillah. Duk yan uwansu Jamila akan suna ta kuka su kawai wannan macijin ya tare musu hanya kuma yana shirin cinye su, wanda duk sun yi wannan filefin da akan macijin nan ya cinye su. Kuma shi macijin ya kasance duk shekara ke fito a wannan karin, asalin mungun maciji ne mai cutarwa. Shikenan sai Jamila Jamila ta fada a gefe kawai sai ta yi ihu ta kira sunan wannan kurar. Shikenan wannan kuran kuma tana ji sai ta taso gudu ta biyo yanda ta ji wannan ihun, kawai ta tunkari wannan macijin. Shi kuma wannan macijin ya ce oke ke kura, wannan ba lamarin ki bane fa, ya kamata ki ja gefe ki bar ni, na samu abin karyawa na, in kuma ki ma sauke na hada da ke to shikenan. Kuran nan ta ce to mu zuba. Aka fara fada wannan kura da wannan maciji, aka fara fada har Allah ba da nasara a wannan kura ta cimma wannan maciji. Shikenan tana cimma wannan maciji ta rako ta har gida. To tun daga nan mutanen gari shikenan suka tabbatar wannan kurar ba wai mai cutarwa bane a gare su, mai taimako ce a gare su, tun daga shi har ga waɗanda ta taimaka ma. Shikenan daga nan kowa imani da wannan kurar. Idan ta shigo gari za a bata abinci, za ta hira da jama'a, za ta koma har mutanen gari ma suke cewa akan wannan kuran suna gayyatanta akan ta dawo gari ta zauna, da a bata mazauni. To ita kuma take cewa to ita gaskiya da yake ta kasance ba wai dan adam bane, mutum ce a batta ita dai tana zuwa ana ziyara ana gaisawa. Mutanen gari duk an yi imani da wannan kurar. To ƙarshen labarin kenan. Wanda bai mana subscribing ba da Allah ya mana subscribing, daga zarar mun kawo wani sabon labari ya ku ji. Mun gode.